ka taho tare da su. malam menene hukuncin wanda yake da gidan kallon ball, haram ne ko halal? mu ba ma faɗan saurin kalmar haram, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala allahi alkazib. ba za kawai ka kalli abu ka ce haram ba, bal ya za a ce bal haram, sai dai wani abu ake yi a cikinta na haram a ce ta haramta saboda ana kaza, amma ita kanta wasa ce kawai, mujarradin wasa ne, ba yadda za ka yi masa hukunci da haram, sai dai me ake yi, me yake tattare da ita. shi abin da yasa malamai ba su goyi bayan yin gidan bal ba, saboda ba bal din ce kadai ba, samarin da suke haduwa daga nan ake giggina wasu abubuwa kuma iri-iri na alaƙoƙi. na farko kaga ko su dokokin da suke bada doka a guraren suna faɗa abubuwa wajen guda 6 ko 7, na ga takardar. kada ka yi kusa da asibiti, gidan kallo kowane iri, kakkai kusa da masallaci, kakkai kusa da makaranta, ka gani, kakkai a kusa da gidajen mutanen da su ba su sa hannu sun amince ba, domin za a yi ta ihu ko sannan a ce kada yara su shiga, a faɗi shekaru, kai hatta kafiran fa idan suka yi sayin na batsa sai su ce under 18 kai ya buɗe, a turan fa kenan. amma mu sai ka je ka tar da yaro ɗan kankani ya shiga gidan kallo. sannan a ce banda faɗa, banda kaza, mu ko mu ce a kula da lokacin sallah, in an kira sallah kashe, sai kawai ka samu kai din sai ka kira sallah, sai a sa dadduma. na'am to kaga waɗannan mufsada din, waɗannan abubuwan da suka kewaye din su za wa hukunci. idan sun zama suna lalata tarbiyya, suna kawo batsa, suna kawo abubuwa, to kaga anan illar take. wannan illaci za ta sa a ce to kada ka yi, ƙara kai wani abu, saboda za ka zama tattaran fasikai, tattaran fajirai, tattaran kaza wajen rigima din kone-kone, barayi, sata, wane ne, duka za a iya samun wannan. to kaga ni dai bana goyon bayan kai gidan ban saboda waɗannan abubuwan, ya kamata kai gidan wani abu. amma kawai mutum ya ce haram, ya ce halal, kai hatsari da wannan. kare ka ba mutum shawara in kaga akwai wasu matsaloli da za su iya faruwa su lalata ko ka za ka ce kawai kakkai shi ya fi.